شكرا يا ربي شكرا باكين زري يا قلبي شكرا باكين زري شكرا يا ربي شكرا دومين غانو يدا زا اساق رايور دنيا دلاهيرا شكرا يا ربي شكرا باكين زري باكين زري باكين زري شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا رب يا منزل القرآن يا خالق الإنسان يا ربي يا رحمن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لك الحمد يا الله والشكر سرمدا هديت إلينا الإيمان منك تفضلا وأنزلت قرآنا وأرسلت أحمدا عليه صلاة الله ما شكره على وناديت اللهم يا خير سامئين أعذنا من التسميع قولا ومفعلا ونشهد أن لا إله إلا الله ولي المؤمنين ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين باين هكا ينقوى كمريان دا أكساني وانا راناتي دا متي هدوى دا كو أبيلي شرن باكين زري من جداد إيدا وككسن تيتار دا مو أيو a wannan shiri kashi na 12 shiri ne da IRDF online television mai manufar zamanantar da karantarwar musulunci ke kawo muku kai tsaye ta shafinmu na Facebook kuma za a iya kasancewa tare da mu a YouTube dan samun sauran karatuttukan da muka gabata. In ba ku manta ba, shirin bakin zare yana kokari ne ya samar da mafita, ya samar da gano bakin zaren saka rayuwar duniya da lahira. A baya mun yi bayanin mahimmancin sanin matakin da kake ciki a rayuwa. Idan kai yaro ne matashi, to kai kokari ka fara laliban yaya za kai ka saka rayuwarka har ka zama mutum cikakke wanda za ka amfanar da al'umma a lokacin da ka girma. Idan kai babba ne, kai kokari ka gyara rayuwarka ta dace da rayuwar waɗanda suke manya. Har ma muka gano cewa a rayuwa dole ne ka zama tsakanin mutane biyu, wanda yake gaba da kai da wanda yake ƙasa da kai, wanda yake girme ka in ma ka ɗauke shi wanka ko mahaifinka ko daidai yake da babanka, ka ba shi girma irin wannan. Wanda yake ƙasa da kai in ma ka ɗauke shi ɗanka ko ka ɗauke shi ƙaninka, ka tausasa masa irin yadda za ka tausasa wa ɗanka ko ƙaninka. Har muka zo muka gane kuma ba za mu gane bakin zare ba sai in mun gano matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama
da kuma kokarin sanin karantarwarsa. Kana kuma muka fahimci cewa mataki na farko na sanin bakin zare shine ka san irin ayyukan da Allah tabaraka wata'ala yake bukata, akwai ayyuka da Allah ya fi so. Har muka jero kaman guda tara irin su kyautata imaninka da Allah madaukakin sarki, irin su tsayi da sallah, irin su yawan ambaton Allah harshenka ya zama koda yaushe a jike yake da ambaton Allah, irin su bin iyaye, irin su sadar da zumunci, irin su sanya farin ciki a cikin bayin Allah. Waɗannan ayyuka ayyuka ne waɗanda Allah tabaraka wa ta'ala yake ƙauna, yake san wanda yake aikata su. Muhimmancin sanin wannan shine kai kokari ka matsa kusa da Allah madaukakin sarki don ka samu haske a rayuwarka. Wannan ya sa muka yi nazari akan haske, domin koda a ce bakin zare na sarari ba za ka iya gano shi ba, matukar kana cikin duhu. Da ka dole ne ka yi kokarin fita daga cikin duhu, ka sanya rayuwarka cikin haske. Wannan rayuwar taka tana buƙatar haske, har muka gano cewa wanda baya rayuwa cikin haske matacce ne. Mun karanta ayar Al-Qur'ani da ta nuna wanda baya cikin haske rayuwarsa kamar matacciyar rayuwa ce. Kana kuma muka zo muka yi ƙoƙari muka gano cewa Allah shine tushen haske. Indai kana neman haske a rayuwarka, to dole ne kai kokari kai me kai kokari ka matsa kusa da Allah. Matsawa kusa da Allah zai mayar da kai makusancin Allah madaukakin sarki, zai mayar da kai wali, domin Allah shine majibancin waɗanda suke sun yi imani. Imaninka ya sa Allah ya zama waliyinka. Kasancewa Allah majibancinka sai ka jibance shi, ka zama kai ma majibancin Allah ne. Shi yasa muka gano Al-Qur'ani ya ce Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur. Allah shine majibancin waɗanda suka yi imani, yana fitar da su daga cikin duffai zuwa haske. Sannan kuma muka yi ƙoƙarin lalubo wurare waɗanda Allah tabaraka wa ta'ala ya ambaci haske a cikin Al-Qur'ani, sai muka gane dole mu kasa su kashi hudu. Kashi ɗaya mu dubi kalmar An-Nur mai alif da lam, sai muka ga akwai guda tara. Muna cikin bibiyan su ɗaya bayan ɗaya, sai muka gano cewa annabawa gaba ɗaya abin da suka zo yi shine su fitar da mutane daga cikin duhu. Duhu na kafirci, duhu na munafinci, duhu na lalaci, duhu na kashe-kashe, duhu na sata, duhu na zamba, duhu na almundahana, kowane irin duhu su fitar da mutane daga ciki su sa su zuwa ga haske. Har sai muka kai ga wurin da Annabi Musa Allah tabaraka wa ta'ala ya ce walaqad arsalna Musa bi ayatina. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Walaqad arsalna Musa bi ayatina an akhrij qaumaka minadh dhulumati ilan nuri wa dhakkirhum bi ayyamillah. Inna fi dhalika la'ayatin li kulli sabbarin shakur. Allahu akbar.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا. And indeed we sent Musa with our verses saying, bring out your people from darkness into light and remind them of the annals of days of Allah. Truly, therein are verses for every patient thankful. Quran chapter 14, verse 5. Allah says here, just as we sent you Muhammad and sent down to you the book in order that you might guide and call all people out of darkness into the light, we also sent Musa to the children of Israel with our verses or with our signs and miracles. Anan me ake cewa hakika mun aiki Musa da ayoyin mu, ma'anan ayoyi anan yana iya daukan ayoyin alqur'ani, ayoyin at-taura da aka bashi, kuma yana iya daukan mu'ujizozi da aka bashi. An ba wa annabi Musa duka biyu, da haka kenan ayat sai zama suna daukan duka ayoyin at-taura da kuma mu'ujizozi da aka bashi. Abinda aka ce masa yayi, ka fitar da mutanenka daga cikin duhu zuwa ga haske. Now in ka lura da sakon da aka ba wa annabi Musa, ba sakon abautatawa Allah kadai bane, domin ya gaya wa Fir'auna ya yadda cewa babu abin bautawa sai Allah shi kadai, ya yadda da wannan. Sannan na biyu, an arsil ma'i bani Isra'ila wala tu'adhibuhu, ka kyale banu Isra'ila in tafi da su, in yanta su, kar ka dinga bautar da su. Kenan yanta dan adam, ha, yanta dan adam daga zalunci da bauta, da fito da shi daga cikin duhu zuwa ga haske, shine sakon manzanni. Daka yace ka fitar da su daga duhu zuwa ga haske, kuma ka tuna musu baiwa ni'imomi ta Allah, ko kuma azabar Allah dake da zai iya yi in ba a gode wa ni'imomin ba. Lallai a cikin waɗannan ayoyi akwai abin lura ga duk wanda yake mai haƙuri, mai godiya. Waɗannan abubuwa guda biyu da yawa za ka ga Alƙur'ani yana mai, yana kamanta su. Abubuwa guda nawa? Guda biyu. Da me da me? Haƙuri da me? Da godiya. Mahimmancin haɗa su shine rayuwarka kullum tana tsakanin abu biyu, ni'ima, jarabawa. A lokacin ni'ima me za ka yi? A lokacin ni'ima shine sai ka gode. A lokacin haƙuri, a lokacin azaba, a lokacin jarabawa sai ka yi haƙuri. Lokacin da ka ga ni'ima, ka ga baiwa, sai ka yi mai godiya. Lokacin da ka ga jarabawa sai ka yi mai haƙuri. Inna fi zalika la ayatin li kulli sabarin shakur. Kenan anan Allah yana gaya mana ya aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yanda ya aiko shi kuma ya saukar masa da littattafai, to haka nan kuma ya aiko annabi Musa, kamar yanda ya aiko annabi Muhammad ya bashi littafi, littafin kuma sakon da ke ciki shine ka fitar da mutanenka daga cikin duhu zuwa ina? Zuwa haske. To haka kuma ya bawa annabi Musa sako dan shi ma ya fitar da me? Mutane daga cikin duhu zuwa haske. Kullun ka lura, in kana so ka samu bakin zaren rayuwarka ta yi kyau,
ka samu lahira mai kyau to abin da ya kamata kai shine kar ka yadda kai rayuwa a cikin duhu duhun jahilci kar ka yadda shi duk yanda za a yi ka nemi ilimi kar ka yadda da duhun zalunci duk yanda za a yi ka zama mai adalci kar ka yadda da duhun kafirci kar ka yadda da munafinci duk abin da yake lalaci rashin kirki rashin kyautatawa ka kauce masa Mujahid said that this part of the verse refers to the 9 miracles given to Moses an akhrij qaumaka bring out your people is being commanded that bring out your people from darkness into light call them to all that is good and righteous in order that they may turn away from the darkness of ignorance and misguidance they indulged in to the light of guidance and the enlightenment of faith Mujahid yace wannan bangaren na ayar yana nuna mana cewa da yayi walaqad arsalna Musa bi ayatina wannan ayoyin yana nuna mu'jiza da aka bawa annabi Musa kuma an umarce shi da ya fitar da mutanansa daga duhu ya kai su zuwa ga abin da yake duk abin da yake mai kyau ne ba daidai bane mu ce mun yadda da Allah mun yadda da littafinsa muna rayuwar addini kuma a ce rayuwar mu tana cikin miyagun abubuwa abin da bai da kyau ba daidai bane a ce muna yin ayyuka waɗanda ba su da kyau da haka abin da ya shafi kauna abin da ya shafi tausayi abin da ya shafi kirki abin da ya shafi kwazo abin da ya shafi yi da gaske abin da ya shafi bin Allah waɗannan su ne abubuwan da ya kamata a ce mun damu da su yau mugunta ta yi yawa ta maye gurbin kirki ƙiyayya ta yi yawa ta maye gurbin gaba ta maye gurbin ƙauna rashin mutunci ya yi yawa rashin tausayi ya yi yawa so da haka dole ne mu yi ƙoƙari mu gyara domin mu fita daga cikin duhu zuwa ga hasken rayuwa وذكرهم بأيام الله and remind them of the annals or days of Allah remind them or Musa of all days of Allah's days meaning favors and bounties which he bestowed on them when he delivered them from the grip of Pharaoh and his injustice tyranny and brutality This is when Allah delivered them from their enemy, made a passage for them through the sea, shedded them with clouds, sent down al-mannu wa salwa for them, and other favors and bounties. Mujahid, Qatada, and several others said this. Watu anang ayyamin ladin nan ana magana ne akan ni'imomin da Allah ya ba su banu Isra'ila ya ba su ni'imomi daban-daban ya kubutar da su daga fir'auna da rashin adalci irin na fir'auna zalunci irin na fir'auna ashe kenan ya zama dole a gare mu mu yi kokari mu gane cewa addini ba bai goyen bayan zalunci addini baya goyen bayan zalunci domin kasan mu na cikin wani irin yanayin bal duniya ma na cikin wani irin yanayin wanda zalunci ya jefa mu a ciki yau kaji an ce an kashe mutane gobe kaji an ce an kashe mutane jibi kaji an ce an kashe mutane ga wahalhalu sun yawa ga tsadar rayuwa da wannan muke jajantawa mutanen Sokoto
jihar Sokoto karamar hukumar shinkafi kauyuka nawa aka watsa abin tambaya shine har zuwa yaushe za a dinga zama a cikin wannan yanayi hukumomi kamar yanda suke fada suna iya kokarin su amma gaskiyar magana ita ce hatsarin da ake jefa mu a ciki yayi yawa yana bukatan karin kokari in ana kura kokari to yana bukatan su kura kokarin su kaje an ce mutane saboda bala'i sun gudu sun wada ruwa kaje ana ta samun yan gudun hijira a Isa da inani mata da wayannan abubuwa sun yawa Allah ya soyi ba a gama na jihar na arewa maso gabashi ba wajejen su Borno har yanzu ba a gama ba abin bakin ciki shine kaji wai har yan Boko Haram sun kara wai fadadawa yanzu suna Niger suna ina suna kaza da kaza wanda tsammanin yan arewa in ba yan Najeriya duka ba zuwan gwamnatin nan ba za a gama ba za a wuce shekara daya ba a rufe maganar Boko Haram ba kai bal har ma an fara ma kusan celebrating an fara murnar cewa an samu tsaro an fara murnar cewa an gama da Boko Haram an fara murnar cewa an raunana Boko Haram an fara murnar cewa an ga bayan Boko Haram an fara murnar cewa an ci karfin Boko Haram me ya faru suka dawo suka sake zama barazana ma al'umma wannan abin tambaya ne kamar yadda me yake faruwa ne a maganar yaki da cin hanci da rashawa me yake faruwa wannan abin tambaya ne dole ne mu yi kokari mu cewa masu mulki su tashi su farka tintini muke fada kuma wallahi al'azim watakila ka iya cewa mu sauya salon yanda muke fada amma baka isa ka ce mana mu daina fada ba saboda mu farkar da su muke yi cewa su tashi tsaye kada wankin toliya ya kai su dare domin yanzu ba wankin hula kuma ake magana ba wankin toliya ake magana zai kai su dare ko in ce zai kai mu dare kasan mu tana shiga ko kuma in ce arewa tana shiga wani irin yanayi da aka ku gane ya ku masu albarka cewa so muke mu fita daga duhu ba so muke mu zauna a cikin duhu ba so muke mu zauna abinci ya zo ya gagari dan arewa sannan kuma in ya fito nema a kashe shi waɗanda aka kashe a jihar Katsina kutuna a gonarsu suka aka kashe su wato idan da zaka banni in fassara maka abin da ya faru a jihar Katsina na wancan na satin na kashe su mutane a gona sai in ce maka wallahi kaman ana kalubalantan gwamnati ne da ta ce ayi noma da ta ce ta ba da fifiko ayi noma aka je cikin gonan manoma aka kashe su idan ba a daukar musu fansa ba wa za a daukar wa fansa idan ba a yi maganin abin da yake faruwa ba wa za a wa magani ba mu ce fa ba a komai ba eh muna ji ana da jiragen sama ana zuwa ana far musu haka ya kamata amma wannan far musun da ake yi yayi kaɗan dole a haɗa ta ƙasa sojojin ƙasa idan suna gudu daga bomb din da aka jefa musu sojojin ƙasa su bi su duk inda suka shiga su kamo su kuma ba sai an kai farmaki ba muna da ma'aikatan ciki aikin su ne duk inda aka kitsa wani sharri a ƙasa su je su tono shi muna da ma'aikatan asiri na waje waɗanda aikin su ne in ma daga waje aka shiryo a kitsawa Najeriya wani bala'i su tsaya su yi wani abu kuma kada ka ɗauka ko Allah kamar ni ne
kace ai in an ce maka Allah zai tambaye ka kace kana da ansa a wajen Allah in ba ka zama shedan ba ka iya cewa kana da ansa da zaka ba wa Allah ai ba ka da ansa in ka je gaban Allah sai yanda akai da kai muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya ba wa waɗannan hukumomi ikon yin aikin da ya kamata Allah said next inna fi dhalika la ayatin li kulli sabarin shukur truly therein are verses for every patient thankful person Allah says our delivering of our loyal supporters among the children of Israel from the grasp of Pharaoh and saving them from the disgraceful torment provides a lesson to draw from for those who are patient and in the face of affliction and thankful in terms of prosperity. Qatada said, excellent is the servant who if he is tested, he observes patience, and if he is granted prosperity, he is thankful for it. Amen. Ante inna fi dhalika la ayatin li kulli sabarin shakur. A cikin wannan akwai abin lura ga dukkan waɗanda suka zama masu haƙuri, masu godiya. Wato nan kaga Allah ya gaya mana yana kubutarwarsa da ya yi wa Banu Isra'il daga Fir'auna, daga abin kunya da azabtarwa da Fir'auna yake musu. Yana kawo darasi in Allah ya kubutar da Fir'auna da mutanen annabi Musa daga Fir'auna to karkace mun Allah ba zai kubutar da ƴan arewa daga wannan bala'i Allah ba zai kubutar da Allah zai kubutar da mu amma sai mun yi abin da ya kamata Banu Isra'ila da annabi Musa ya zo kubutar da su sai da suka yi abin da ya kamata sai da suka bi annabi Musa sai da annabi Musa ya jagorance su suka yi tafiyar ɗaruruwan mil da ƙafarsu sai da suka yi ƙoƙarin faɗawa sai da suka kusan faɗawa cikin teku Allah ya kubutar da su saboda haka mu yi abin da ya kamata a gwamnatance mu yi abin da ya kamata mu tsaya mu bada gudunmuwar da ya kamata mu ba wa tsaro fiye da komai sannan a ɗaiɗaikun jama'a kuma su ba wa jami'an tsaro irin haɗin kan da ya kamata muna fata Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya sannan kuma a nan kaga mun samu darasi cewa shi mumini fa yana da yanayi guda biyu godiya da haƙuri kamar yadda ya zo cikin hadisi it is recorded in the sahih that the messenger of Allah said inna amral mu'mini kullahu ajabun la yaqdi Allahu lahu qada'an illa kana khairan la in asabatu dharra sabar fa kana khairan la wa in asabatu sarra shakar fa kana khairan la verily all of the matter of the believer is amazing for every decision that Allah decrees for him is good for him if any affliction strikes him he is patient and this is good for him if a bounty is given to him he is thankful and this is good for him wato akace an rawaito hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yanda yake cikin bukhari ya ce al'amarin mumini yana da ban mamaki duk al'amarin sa abin mamaki ne Allah bai zartar da wani abu na hukunci gare shi sai wannan abin ya zama alheri gare shi in abin
damuwa ya same shi sai ya hakuri daka dole ne ɗan arewa mu yi hakuri mutanen Katsina mutanen Sokoto mutanen Zamfara mutanen North East wato arewa maso gabashi dole ayi hakuri mu dauka abin nan jarabawa ce daga Allah amma mu tashi mu yi abin da ya kamata musamman wajen kame hannun matasan mu kada ƴan boko haram su yi recruiting din su wato kada su dauke su su sa su a cikin aqida su amma kuma ku gane anan dole ne malamai mu tashi tsaye mu canja salon karantarwa duk karantarwar zafi da fishi da tada hankali mu yi hakuri mu daina ta mu dawo karantarwar fuskantar ƴan uwan mu a hada kai ayi hakuri da juna mu dinga koyar da yafiya mu dinga koyar da kirki mu dinga koyar da wato cetan bil adama mu dinga koyar da taimakawa dan adam mu mai da fifiko akan wannan fiye da abin da ya raba mu saboda me saboda in ka karantar da fushi in ka karantar da ramuwa in ka karantar da kiyayya to kana karawa a ƴan boko haram membobi ta yaya duk wanda bai kai iliminka da zai bambance tsakanin yin fushi lokacin yin fushi da lokacin hakuri ba to fushin kawai zai koya so da haka da an kawo masa aqidar dauki makami dama yana cikin fushi na biyu dole hukumomi su tashi tsaye su yi maza-maza su duba su yi nazari akan abin da ya shafi talauci da yunwa dole ne ai nazari akan waɗannan abinci yana ta tashi a ƙasa talauci na ƙaruwa akan a wajen a cikin ƴan ƙasa musamman a arewacin Najeriya idan ba ai wani abu akan wannan ba wannan shine hanya mafi sauki da ƴan boko haram za su yi rukuti din mutane Allah tabaraka wa ta'ala kar ya ba su sa'a so da ke yace idan abin damuwa ya same su sai su yi hakuri sai zama alheri a gare shi idan ku abin farin ciki ya same shi sai ya gode wa Allah inda muka dinga samun kuskure kenan lokacin da Allah ya dan haska mana muka ga alamun kaman za a samu sassauci akan abin da ya shafi tsaro sai kuma muka koma muna gode wa bayin Allah muka ki gode wa Allah daka wannan shine alheri ga gare mu mu zama in abin bakin ciki ya same mu mu yi hakuri in abin farin ciki ya same mu mu gode wa Allah madaukakin sarki wuri na gaba da zamu yi nazari shine inda Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha zikran katira يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما واو أكبر يا أيها الذين آمنوا أيوه بليم remember الله اذكروا الله ذكراً كثيراً. Remember Allah with much remembrance and glorify His praises morning and evening. He it is who sends peace on you and His angels too, that He may bring you out from darkness into light. And He is ever most merciful to the believers. Their greetings on the day they shall meet Him with will be
salam, that is peace. And he has prepared for them a generous reward. Quran chapter 33, verse 41 to 44. Anan me ake cewa ya ku waɗanda kuka yi imani ku ambaci Allah. Wato zikir ya kunshi abubuwa uku. Faɗi da baka, tunawa a zuci, motsa gabbai don nuna godiya. Shi yasa sallah ta zama mafi girma daga cikin ibadu saboda ta kunshi zikiri iri uku. Akwai a zuciyarka don baka yin sallah sai ka yi ikhlasi, sai ka yi niyya mai kyau. Sannan kuma ga ambato da baki, sannan kuma gashi kana yin ruku'u, kana sujada, kana zama don godewa Allah. Sannan ku tsarkake Allah ta hanyar ku dinga faɗin kalmomin tsarki gare shi safe da maraice. Shi ne yake aiko da wato rahamarsa da zaman lafiyarsa gare ku. Bashi wani lokaci yakan haɗa ma da mala'ikunsa su kawo muku wannan. Saboda me yake muku wannan? Don ya fitar da ku daga cikin duhu zuwa ga haske. Maganan ma an yi amfani da kalmar haske, an-nur, min adh-dhulumati ila an-nur. Kaga anan kenan Allah yana fitar da waɗanda suke makusantansa daga duhu zuwa haske. Yakan yi amfani da mala'ikunsa su fitar da ku daga duhu zuwa ga haske. Ya aiko annabawansa don su fitar da ku zuwa ga haske. Daka kenan haske daga Allah yake. Yana samuwa ta hanyar yawan ambaton Allah. Ya ayyuhal ladhina amanu dhkurullaha dhikran katira. Saura kuma an zo ana maganan ambaton Allah, ka kidamuwa da mahimmancin kai ka yawaita yi. Ka damu da tsayawa kana kokarin wai sai ka bata nawa ko ka gyara naka, ko ka gyara na wasu, ko ka bata na wasu. Ina ruwanka da wannan? Bangaren karantarwa daban. Idan mutum ya zo karantar da zikiri ga wanda ya fi kyau, wannan wani abu ne daban. Amma babban muhimmin abu shi ne kai fa ka yawaita zikirin. Kai ka yawaita zikirin, ba wani yana yin nashi kai kana zaune kana cewa wannan bai yi ba, wancan bai yi ba. A'a, ka ba da mahimmanci akan kai kai. Domin kada ka je gabar da ba a so garin koran wani daga gabar da ba a so. Domin gaba guda biyu ce in ana maganan zikiri. Gaba guda nawa? Biyu. Gaba ta farko ita ce gaba sakaci. In ka zauna ba ka yin zikiri, ka yi sakaci. Gaba ta biyu ita ce gabar shishigi. In ka wuce inda Allah ya ce a yi, ka yi shishigi. Duk da cewa akwai waɗanda suke ganin babu shishigi a ambaton Allah, ko ya ka ambace shi, ka yabe shi, ko da ihu ne, ko da ya ne, suna ganin haka. To kai in kana ganin ba haka bane, to yi kokari kai ka dinga yin mai kyau din da ka ga haka shine daidai don mu samu haske. To sai ce shi Allah yana tausayin muminai, shi yasa zai fitar da su daga cikin duhu. Wa'annan muminai a ranar lahira gaisuwarsu, ranar da za su sadu da shi, shine salam, shine sallama. Kuma ya sama musu lada mai girma. Kaga kenan, ashe idan mu muminai ne, lallai ne mu yi kokari mu tabbatar da imaninmu ya kai ga fitar da mu daga cikin duhu. Wallahi al'azim, wannan kashe-kashen da ake yi a cikin musulmai wani abu ne wanda ya kamata
mu yi kokari iyakar iyawar mu mu ga cewa an kawar da shi saboda wasu suna nan suna mana abin nan gori cewa idan mu idan addinin mu gaskiya ne yaya yake kashe mutane yaya ake amfani da shi wajen kashe mutane da sauran ire-iren waɗannan Allah commands his believing servants to remember their Lord much, who has bestowed upon them all kinds of blessings and favors, because this will bring them a great reward and a wonderful destiny. Imam Ahmad recorded that Abdullah ibn Busr said, two Arab villagers came to the Messenger of Allah, and one of them said, O Messenger of Allah, which of the people is best? He said, Man tala umuruhu wa hasuna amalu. The one whose life is long and whose deeds are good. Watu al-Imam Ahmad. Da farko tukun Allah ya umarce mu, ya umarci bayinsa waɗanda suka yi imani su dinga ambaton Allah, su dinga tuna shi a zuci ko da yaushe. Corona ta zo, mutane sai suka kyale Allah, suka dawo zikirin corona. Ba a ce kada ku yarda da ciwon ko kada ku yi ɗauki matakan kariya da likitoci suke faɗa ba, amma yanda ake ambaton corona da ana ambaton Allah haka. Da mun samu mafita. Yanda ake tsoron ciwon da ana tsoron Allah haka, da mun samu mafita. Allah nan shine ya saukar musu da ya saukar muku da duk wani abu da kuke gani na rahama da jin dadi da ni'ima, Allah ne ya saukar muku. Kuma gashi zai ba ku lada mai girma idan kun tsaya kun yi abin da ya dace. Al-Imam Ahmad ya rawaito daga Abdullah ibn Busr ya ce wasu larabawan kauye su biyu suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ɗaya daga cikin su ya ce, ya manzon Allah, wanne ne daga cikin mutane yafi? Sai ya ce, man tala umuruhu wa hasuna amaluhu. Wanda shekarunsu suka yi tsawo kuma kyan shi ayyukansa kuma suka yi kyau. The one whose life is long and whose deeds are good. Wanda ayyukansa suka yi rayuwarsa ta yi tsawo aikinsa ya kyautata. Ba mutum yana girma yana ƙara lalacewa ba. Kaga wai an kama ɗan shekara 70, ɗan shekara 80 ya yi wa ‘yar ƙaramar yarinya fyaɗe. Fyaɗen nan ya zama bala'i. Ka duba abin baƙin ciki, wai a kama mutum ya wa ‘yar wata biyu fyaɗe, wata uku. Wata uku. Don Allah, kuma wai an je likitoci sun auna shi wai hankalin shi ɗaya ba, hankalinsa ɗaya ba. Likitocin ba su iya aunawa ba. Ai haukar iri-iri ce. Aljununu fununun, wannan nau'i ne na hauka. Ko da ya ci likitoci sun auna shi sun ce hankalinsa lafiya, to ba lafiya ba ne wallahi. Yaya za a yi kai sha'awar jinjira 'yar wata uku, me abin sha'awa a jikinta in ba hauka ba? Ai ba maganan wai likita ya auna ya ce ba hankalinsa kwarai. Likitan ku je ku gani certificate ɗinsa akwai matsala. Ai ba sai ka auna ba, ba maganar aunawa a cikin mutumin da ya fyaɗe mai yarinya ƙanƙanuwa. Kuma wallahi al'azim, matuƙar ba za a tsaya a ɗauki mummunan hukunci akan masu fyaɗe ba. In dai ba za a ɗauki mummunan hukunci akan masu fyaɗe ba, don na gaya maka dushir me muke, ba za a daina ba. Domin mai fyaɗe farko tuku sai dai attacking ƴanci na ɗan adam ya kai farmaki akan tunanin ɗan adam.
ya kai farmaki akan zuciyar dan adam ya yaki al'umma gaba daya duk mutumin da yake yake fade ya kar al'umma yake akwai fatawowin malamai da suka ce yana daidai da zina wannan fatawa akwai ta amma marjuha ce ko bai dauki makami ba ko bai yi naushi ba ko bai yi wani abu ba idan dai bata yadda ba ya sadu da ita to wannan fyaɗe ne ba zina bane zina sai an samu amincewan bangarori biyu sun yi suna so su biyun ta amince ya amince to zina kenan shine za a yi masa hukuncin zina amma yayi amfani da ƙarfi ko kuma da wata dama ya sa ta ya bata wani kayan maye ta zama unconscious ko kuma yayi amfani da office dinsa ko matsayinsa na malamin makaranta in bata daba ba zai ba ta ci jarabawa ba ya sadu da ita ko kuma ba da sanin ta ba tana bacci ya fahimci me nauyin bacci ce ita ko wani abin da ya kama da wannan matukar babu amincewarta sunan shi fyaɗe sunan shi al-iktisab hukuncinsa kuma na gaya maka akwai malaman da suka ce zina ne amma wannan fatawa ce marjuha malaman ana ɗaukar fatawarsu shaza ce abinda malamai juhubiza wato ƙwararrun malamai suka ba da fatawa shine wannan abin ba zina ba ce hiraba ce yaƙar al'umma ne saboda haka hukuncin da za a masa dole ne ya zama ko dai kisa ko batarwa daga doron ƙasa ko daga gari ko ɗaurin mummunan ɗauri na rai da rai ko amma datse ma gabansa to ba magana ta tausayi ba ce babu maganan tausayi a ce the other one said oh messenger of Allah the laws of Islam are too much for us teach me something that I can adhere to he said لا يزال لسانك رطبا بذكر الله تعالى keep your tongue moist with the remembrance of Allah may he be exalted At-Tirmidhi and Ibn Majah recorded this second part of this report At-Tirmidhi said this hadith is Hasan Garib Imam Ahmad recorded that Abdullah ibn Amr May Allah be pleased with him, said that the Messenger of Allah said, Ma min qawmin jalasu majlisan lam yadhkuru Allah ta'ala fihi illa ra'awhu hasaratan yawm al-qiyama. No people sit together without mentioning Allah, but they will see that as regret on the day of resurrection wato wani mutum kuma yace manzon Allah ɗaya daga cikin mutane biyu da aka gaya masa wanda aka gaya musu suka tambaye manzon Allah cewa wani mutum ne yafi aka ce musu wanda rayuwarsa ta yi tsawo ayyukansa suka yi kyau to sai ɗayan yace ya manzon Allah dokokin musuluncin nan sun yi yawa ka san duk shaksiyar da kake nema in ka je majalisar manzon Allah za ka samu duk irin personality da kake nema duk irin mutanen da kake nema in ka je majalisar manzon Allah za ka samu in kana son mai ƙoƙarin biyayya mai yawan ibada za ka samu in kana neman mai zuhudu za ka samu in kana neman mai mara ƙoƙari a ibada za ka samu domin mutane ne su amma abinda malamai muke baku shine sai mu baku wata irin sura kamar duk sabon manzon Allah iri ɗaya ne babu irinka a ciki akwai irinka a cikin sabon manzon Allah ina nufin yanda kake imanin da kuma rashin ƙoƙarin ibada kamar wannan kaga shi yana ganin dokokin sun masewa kaga rauni ne wannan
to wannan sai ya nuna maka irin kuma yanda manzon yanda karantarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama take mai fadi ce ita za ta dauki kowa kowa yazo ai ta kokarin gyara shi amma idan kuka kore mutane kuka nuna musu musuluncin ba zai yi irin musuluncin su ba zai karbu ba sai irin naka zai su je su nemi wani iri kuma kuma duk banna sai ta faru anan to sai ya ce kaddai ka bari harshenka ya zama ya gushi daga zama danye wajen ambaton Allah ma'ana ko da yaushe kana ambaton Allah al-Imam Tirmidhi ya rawaito wannan Abdullahi dan Amr dan As ya rawaito cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba mutanen da za su zauna wata majalisa basu ambaci Allah ba face sai sun ga wannan asara ce ranan tashin kiyama Al-Ibn Abi Talha reported that Ibn Abbas may Allah be pleased with him commented on the verse wadhkurullaha dhikran kathira remember Allah with much celebration Allah did not enjoin any duty upon his servants without setting non-limits and accepting the excuses of those who have a valid excuse apart from celebration for Allah has not set any limits for it and no one has any excuse for not remembering Allah unless he is oppressed and forced to neglect it anan Aliyu dan Abi Talha ya rawaito da cewa manzo Abdullahi dan Abbas Allah ya dade shi yayi sharhi akan wannan aya sai ce Allah bai taba sanya wani aiki akan bayinsa ba ba tare da ya sa musu iyaka ba in sallah ce sai ce guda kaza in haji ne sai ce ayi a kwanaki kaza in zakka ce sai ce a bada biyu bisa biyu da dugo biyar bisa dari in azumi ne sai ce ayi a wata guda amma banda zikiri bai samar iyaka ba zikiri Allah bai ce guda kaza za ka yi ba sannan kuma zikiri ba za ka iya ketare iyaka a kansa ba bai da iyaka balle ka ketare kuma ba wanda yake da excuse wato yake da abin nan uzuri na barin yin zikiri sai dai in uzuri ne wanda yake karɓi a wajen Allah kaga kenan maganar zikiri abu ne mai kari za mu yi magana in Allah ya kai mu akan za mu ci gaba da magana akan zikiri in Allah ya kai mu ranar Lahadi za mu yi magana mai faɗi akan zikiri saboda abu ne da kuke saɓani akai ba manufar mu ce mu faɗa da saɓanin ba manufar mu ita ce mu ɗan kurkuso da ku wajen rage saɓanin muna fata Allah ya tafi ya muku albarka.